Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu saurari kamar yadda aka sani a ci gaba da lecture ɗinmu na CSS. So kai ɗaya insha Allah yau za mu yi magana akan external link, kamar yadda abokinmu kuma classmate mu ya yi ba mu shawara akan mu samar da yadda za mu nuna external link, tunda a wancan page mu da muka yi na website gaba ɗaya da internal link muka yi amfani. To insha Allah yau kai za mu je mu yi magana kan external link, sannan nan gaba idan lokaci ya bayi sai mu yi magana kan internal da kuma inline. Kada a manta idan wannan shine farkon shigo ka a daure a danna alamar subscribe, a yi danna alamar liking, a sharing. Kuma muna godiya ga yan uwa wanda suke ta liking da sharing masu yawa waɗannan channel ɗin. Muna ganin waɗanda suke ta mana comment, wanda suna turo mana ta Facebook zuwa WhatsApp cewar ga yanda aka saka samu linkin ɗin wannan channel ɗin namu. To muna godiya da wannan support ɗin da ake bamu, da kuma wasu daga cikin malamanmu a makaranta insha Allah duk muna miƙa godiya a gare su da kuma sauran al'umma gari da suke ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan tafiyar. Har da wasu ma wanda ke ikon Allah ba ma 'yan nan ƙasar ba ne, kawai wasu daga India haka, wasu irin ƙasashe na Turai suna gani suna rubuta comment. So alhamdulillah abubuwa ana ganin ci gaban su. So kai da insha Allah za mu je mu ɗora ci gaba da wannan channel ɗin na lecture ɗin CSS na external link. Kai da zan buɗe editor. So kai da yanzu gashi na buɗe wannan editor ɗin. So kafin nan wannan folder ɗin abd1 ga ta ba komai, to yanzu a cikin tabarin ƙirƙiro wata sabuwar folder ɗin sai in sa mata CSS. To a cikin wannan folder ɗin a ciki nake so in yi linkin na inline da zami na external link ɗin da zami na CSS. So na kai ɗaya a nan bari in zo in yi saving ɗin wannan, sai in saving ɗinsa a wannan folder ɗin abd1. sai in sa mai index index.html. ga shi nake na saving ɗinsa. So yanzu kuma zan sake creating ɗin wani sabon file ɗin wanda zan yi saving ɗinsa shi kuma a cikin wannan folder ɗin ta CSS. kun ga file ɗinsu daban-daban kenan. To shi nan zan sa mai style, .css na saving ɗinsu. To burin jin bude ku ga yadda suke, kun ga a cikin folder ɗin gashi inda suke, ga wannan style ɗin da yake. To shine abin da ake nufi da external link kenan. Wannan file din a cikin folder daban, wannan a cikin folder daban. Ya za ka zo ka linkin din su, kai calling din wannan a cikin wannan kuma ya bada abin da ake bukata. Shine abin da ake nufi da external link. To yanzu kai bari mu koma cikin tag, bari mu je cikin HTML, bari mu sa syntax na HTML, sai mu ga yadda zamu yi abun. To yanzu kai dai zan zo cikin nan bari fara linkin din, abin da ake cewa linkin. Ga linkin din zan yi yanzu, gashi nan zan yi link rel equals to style his type equals to text/css. to hyper reference anan dan yi wannan linkin din. Anan sai in fara sa sunan wannan folder din css, sannan slash sunan file din mun samu style mun samu style.css. wannan shine sunan ta din ga na saving control s. to yanzu na yi linkin din wannan da wannan. So yanzu bari mu zo mu gwada mu gani idan linkin din yayi. Bari mu zo mu code a cikin wannan semicolon din ta wancan mu gani. Yanzu a takaice bari mu zo sa inda mun ci da a ciki da mu abin da ya shafi class selector da kuma irin su id selector. to yanzu bari mu fara da class selector. na ce bari in ce div class, wani ce div class equals to wurin ce abud. so yanzu gashi na yi tag na class anan na same suna abud. so idan abin da ake nufi da inline yanzu kuma sun kuma cikin wannan sai yanzu in yi calling din shi in bashi kalo. yanzu wannan class din kada a manta idan kai amfani da class za ka sa dot ne kafin ka sa sunan wannan selector din.
to in sai rubuta sunan selector din shine FUD, shine FUD. So daga nan rubuta wannan sai zan bude wannan bracket din, to a ciki zan bashi color din da nake son bashi. Kun ga sunan FUD ko, to shine anan dan bashi. Okay, daga ran baki na sa a can ashe, to anan ma sai sa FUD. So a cikin nan sai zan bashi background din da nake son bashi. Bari ce background color, bari ce green color, bari ce text color, rubutun ciki kenan, sai in ce shi kuma white nake so ya zama FFF din nan daidai ke da white color. So bari bashi width din sa, ina so ya zama width din sa ya zama, bari ce 500 pixel, sannan height din sa ma bari ce shi ma ya zama haka, height din sa shi ma ya zama 500 pixel. So bari mu refresh mu gani idan linkin din mu yayi, zamu ga idan muka je muka bude browser din zamu ga color din da muka sa ya hau. Yanzu ga tan zamu bude ta, zamu gani inda linkin din mu yayi. Kun gani ko gashi kai dai color ya hau, to linkin din mu yayi kenan. So yanzu tunda mun ga linkin din mu yayi, ga color din mu da muka sa, to muna so ta dawo tsakiya. So anan sai mun koma daga nan cikin body din mu, wanda muka yi wannan, wanda suka kalli lecture din mu na farko sun san yadda ake sa abu a santa da sauran abubuwa, da yadda ake yin waɗannan abubuwan. Shi sa da muka ce za mu fara su daga farko. Yanzu control S, ring refresh, mun gani ya dawo santa. To gashi nan, to wannan shine yadda ake sa, yadda ake external link. So saboda ko da mun je cikin website din mu, idan mutum ya gani zai ga. Bari ga test din da nake nufi, bari ce H1, bari rubuta wani abu, bari ce how are you, bari ce how are you. So da ga shi wannan kalar rubutun da ya koma fari, tunda dama na ce text wai, kun gani how are you. So wannan shine yadda ake external link. Kaga kun ga yanzu gashi mun sa wannan a cikin nan file daban, wannan a file daban, kuma mun zo mun yi calling ɗinsu a cikin nan, gashi sun ba mu abin da muke su ba mu. So shi wannan external link ana yin sa ne for security purpose da kuma sauran abubuwa, da kuma idan ka yi shi nan daban, kaga ka ware code ɗinka a nan daban ba tare da ka cinkushe nan ba. Shi wannan ka zo ka yi shi daban ɗaya kenan, an samu space kenan. Ba yanda koda mai koyi ne kake koya masa zai gane, ya gane cewa nan HTML ne kawai, nan kuma CSS code kake yi. So sannan abu na biyu, koda website ɗinka kai ka ɗora online, idan kana yin external link, so irin mutanen da suke buɗe pagin website ɗin mutum su kwafo code ɗin da ya je su posting, to idan suka ba zai ba, domin suka kwafo zai kwafo musu iyaka na HTML ɗin ne. Abinda za su gani ko za su ga wannan linkin ɗin ne, kuma ba su san aina za su je samu wannan linkin ɗin ba. So ko da sun yi posting sun bude website din da lalace, dole masu goyi da kansu ba zai yi ba. So yana da advantage shi wannan external link din. So haka ake yin sa. So haka insha Allah a cikin lecture din mu na gaba za mu nuna yadda ake yin sauran abubuwan, sannan za mu zo mu nuna yadda ake inline, za mu zo mu nuna yadda ake yin wannan, za mu zo mu nuna yadda ake yin shi internal din da again. So yanzu kai dai kafin lokacin mai karasa, bari mu nuna muku yadda ake sa shi ID, bambancin ID da wannan. A nan yanzu bari in ce ID, bari in dan gwada wani abu a nan, in ce ID, bari in dan gwada wani abu a cikin nan, in ce ID equals to RRR misali, na yi saving. So wannan nake son dan bawa kallo kenan. To bari in koma cikin nan CSS. So dama na ce idan za kana so ka bada ID, shi kuma hash za ka sa, bambancin class kuma shi wannan dot muka sa a wannan, shi kuma wannan za ka sa hash ne. To da muka sa ID sai ka sa RRR, sai ka bude wannan. So bari in ce color, so nake in canza wannan color din ku gani. Bari in ce color, in ce red. Yanzu kun ga da yana color din sa white, to yanzu na kiransa da inline, ina so mai da shi red. Bari in rufe mai gani, kun gani kadai ya koma red. To wannan shine abin da ake cewa wannan shi ana ce masa class selector, wannan kuma ana ce masa ID selector. To insha Allah nan gaba za mu zo mu ƙara nuna wannan abin in details insha Allah. Muna godiya da